Barka da zuwa tashar duniyar Kanewa. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Auren Aisha a bisa sadaki naira 100,000 akan sunna Allah, kan shari'ar Allah da sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun shaida. Salamu alaikum jama'a. Mun shaida. Ahmed mubarak ala Muhammad. Ya biya sadaki. 100,000 na garan ba da yamma. Ya da'imal baqa. Ya amin. Amin. Kamar yadda kuke gani ga ni ga ango mai capacity wato Malam Onshaz a daidai lokacin da aka gama daurin aurensa. Ya za ka bayyana yadda ka ga wannan rana da kuma abokan gaskiya na ji farin ciki don wallahi ji ne yadda kasan na ɗauko wani buhun dutse ana cewa amin sai na ji ya sauka. Ana cewa amin sai na ji silam. Ba ya sauka. To yanzu ga mutane sun halarci wannan bikin sai a musu godiya. To muna godiya ga 'yan uwa da abokanan arziki wanda suka zo daga nesa da na kusa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darajarsa kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Ba abin da zan ce sai dai na ga ai bayana duk gauraye ne. Yawwa ga ka a wajen bikin abokinka wato Malam Onshaz wani farin ciki zaka bayyana? Masha Allah a zahirin gaskiya ina cikin farin ciki sosai kuma ina masu fatan alkhairi Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ga raita ma shi ma zai ce wani abu. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Ubangiji Allah ya kawo na 'yan baya. Ku da kuke da ita, Ubangiji Allah ya sa ku ƙara guda 3 nan gaba. Ai na auri alaji. Berusin ni ma zan tura 1,500. Kai da 1,500 ake bayarwa. Zan tura 1,500 a fara ajewa domin ni ma in samu shiga daga ciki. To zo ga. To kai ma me za ka ce akan wannan shirin? Sai dai in ce Allah ba su zaman lafiya. Allah ya kawo zuri'a ta gari. Yawa 'yan baya kuma Allah ya sa su ma magana su haka. To zo ga baban tinki ya ce shi ma bari mu ƙara sagunsa. Kamar yadda kuke gani nan muna gurin ɗaurin auren wato Malam Onshaz ne. Yauwa ina Alhaji Muhammadu. Lafiya rawar layi. Allah sanya alkhairi. Lafiya rawar layi. An yi balfa. Yauwa ga dadi nan ma shi ma abokin ango ne kamar yadda kuke gani. Yauwa me za ka ce akan wannan rana? Abokinka ya shiga daga ciki. Dida wannan sosis ya bata min rai. Wallahi ka bata min rai amma dai ranar farin ciki ne kawai dai. Na manta kawai Allah ubangiji dai ya sanya albarka wannan aure, Allah ya sanya alkhairi, Allah ubangiji kuma ya kawo zuri'a ɗayyaba. Ga daraktan da ya fara yin series film a YouTube. Yauwa ga daraktan da ya fara yin series film. Sunana Usman Aidatti. Wannan rana gaskiya rana ce mai matukar tarihi kuma rana ce ta farin ciki. Kuma muna roƙon Allah auren nan da aka ɗaura ya sanya albarka da alkhairi a ciki, ya ba su zuri'a ɗayyaba, ya ba su haƙuri da juriyar zama da junansu a kowane hali cikin daɗi ko akasin haka. Kuma muna fatan Allah ya ɗorar da farin ciki da zaman lafiya mai ɗorewa a rayuwarsu. Wannan aboki na muna mashi fatan Allah ya bashi wuyan ɗaukar wannan nauyi da Allah ya ɗora mashi. To ga kenan shi ma jarumi ne dai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Gaskiya duk wanda ya gama ya gama a cikin farin ciki bisa ga wannan ɗaurin aure da aka yi na abokin mu kuma dan uwan mu. To muna fatan Allah ubangiji ya sa albarka a ciki, ya sanya alkhairi, ya kawo babban rabo, ya ko kuma da duk wani abin da ake ki Allah ya sanya alkhairi, saura kuma namu na 'yan baya. To wace mu na 'yan gaba kenan. Allah ya kawo ku. Me zaka ce akan wannan ɗaurin auren kenan? Babu abin da zamu ce sai dai Allah ya sanya alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Su wance kwada kuma Allah nuna mana rana saboda shi mun rasa ma ina ya sa gaba. Mu ma to kuna da gani yanzu kuma ga yawa kin andi kenan wato alannuhun TikTok. Barin yi balance an yi aure lafiya, muna musu addu'a Allah ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Shi kenan magana taka? Ga kalar kuɗi. Yara rarara. A rarara ai babanmu ne saboda shine jigon mu. Wallahi sai ma shaddan nan kenan. Shine mana ai komi ka gani shi, amma ka san me abin da yake ban mamaki, kowa yana guduna. Malam magana idan na gaisa da shi amma yana guduwa, amma kai ka rabe ni ya akai. Zo mu tafi can. Yawa ga Alkasim nan shusha yana TikTok. Ya guri mu je, ai kai baka da abin yi sai wannan. Mu je ka nan talaka da kana mun bakin ne. To ga Alkasim nan shushe nan TikTok. Shi ma zai ce wani abu aka wannan auren da aka daura. Ba abun da ya sai Allah sanya alheri. Sannan kuma kai
kai ga kai ne wanda muka sani babban aminin ango to mun rataya ma daukar buhun shinkafa makaronin taliya amma ba mu ciyar da kai ba to zaka siyo kazar da za ka yi ango yau ne ba mu ala yau sai baban tinkiya a matsayinka na yaron ango kuma ogan ango ya aka goya kace to mu dai muna fatan alkhairi Allah ya kawo zuriya ɗaya ba yawa Allah kaɗe fitina da hau da bala'i yawa ta yanzu sai waye ga wannan dai fatan kuna ganin fuskar nan kun gane waye dan talakan nan ne dai yawa me zaka ci akan wannan shagali da aka sha na ɗaurin auren abokinku Malam Onshaz? Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo yara na gari. To ga Muhammad Birni nan ma shi ma zai ce wani abu. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyaba, Allah ya haɗa kayukansu, Allah ya sa a ce kwanda da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyaba. To shikenan. Larabawa? Yawa. Shi ma zai ce wani abu akan wanga aure. To gaskiya mun ji daɗin wannan daurin aure da aka yi, abinda muke ta burin dama ya kasance kenan, kuma na san cewa duk wani dan midiya zai so kasancewan wannan auren. To muna don Allah ba su zaman lafiya, Allah ya sa gidan ta gani. Wannan aure fatan alkhairi da kuma fatan Allah ubangiji ya kawo zuriya ɗaya ba. Allah ubangiji ya kawo kazantar daki amma ba ta rashin shara ba. Allah ubangiji kuma ya kawo na yan gaba, wato mu kenan. Wannan aure mun ji daɗin sa sosai fiye da tunani wallahi. Muna cikin farin ciki alhamdulillah. Allah ya sanya alkhairi. Assalamu alaikum. Malam Onshaz. Kada wanda ya faɗa. Wai ba abin da suna bayan da duk gauraye ne. Saboda dan iska ne ya samu ta wani lambar yarinya. Ya ci mu da yaki ba. Za mu rama. Za mu rama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa sannu. Lafiya lau wallahi. Lafiya kalau alhamdulillah. Yawwa ina yake? Ina za mu zauna a nan yayi? Ina subject din? Au, sai gashi nan. Ina subject? Gashi nan? Sirrin Pasha. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah ubangiji ya ba su zaman lafiya.